Ministan Sufuri Mr. Rotimi Amicha ya yi alƙawarin cewa gwamnatin tarayya za ta rinka bayar da jiragen ƙasa da tashoshin jiragen da furodusoci domin su rika shirya fina-finan su. Haka kuma ya yi kira a gare su da su rinka shirya fina-finai masu inganci da za a iya gogawa da su a ko'ina a duniya, domin haka zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Himma TV. Za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV, ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng. Ministan Sufuri Mr. Rotimi Amicha ya yi alƙawarin cewa gwamnatin tarayya za ta rinka bayar da jiragen ƙasa da tashoshin jiragen da furodusoci domin su rika shirya fina-finan su. Haka kuma ya yi kira a gare su da su rinka shirya fina-finai masu inganci da za a iya gogawa da su a ko'ina a duniya, domin haka zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Amici ya bada wannan tabbaci ne a Abuja lokacin da ya karbi bakoncin shugaban kamfanin shirya fina-finai na Native Media Mr. Roga Opimi da abokan aikinsa, wanda suka kai masa ziyarar godiya saboda izinin da ya basu na shirin fim ɗinsu mai suna Conversation Intensity. A jawabin nasa, ministan ya nanata kudurinsa na tallafawa furodusoci a duk lokacin da suka buƙaci a basu aron jirgi da tashoshin domin ɗaukar fim. Ya ce za a basu waɗannan kaya da wurare ne ba tare da sun biya ko kabo ba don a taimaka musu wajen shirya fina-finansu. Mice ya yi alkawarin zai ci gaba da tallafawa wajen ɗaukar fim ɗin Conversation Intensity da duk wani fim da za a yi. Ya ce haka zai taimaka wajen inganta kyakkyawan kallo. Hakan ya ce zai taimaka wajen inganta kyakkyawan kallo da ake wa kasar nan. Cewarsa ya ba da amincewa a shirya fim ɗin a jirgin ƙasa da tashoshin jirgin ne domin a nuna wa duniya irin ingantattun kayan aiki na zamani da ci gaba da Najeriya take samu a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Nisan ya ƙara da cewa baiwa mai shirya fim ɗin amincewar su yi amfani da jirgin wajen shirya fim ɗin ba tare da sun biya ko kabo ba wata gudunmawa ce da gwamnati ta bayar domin haɓaka wannan masana'antar. A nasa jawabin, shugaban kamfanin Native Media Mr. Opimi ya gode wa Rotimi Amicha saboda abincin da ya ba su yi amfani da jiragen tashoshin akwai a kyauta don shirya fim ɗinsu mai suna Conversation Intensity. Da zuwa ta Himma TV. In yau ne farkon zuwan ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar karba domin sannan yanayin da ka ganshi a ciki samun shirye-shiryen mu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.